Wallahi baba dama wannan shine Abubakar da nake gaya maka wallahi. Gaskiya yaron nan kuma ga hankali. Khadija ina kika samu wannan yaro mai hankali haka? Wallahi baba ka gan shi nan ba ruwansa baba magana ma bai dame shi yana da kuɗi. Kai Allah sarki. Khadija kuma gashi wayayye. To baba ni zan koma insha Allah amma baba Allah ya tsare ka daga sharrin mata. Sannan baba Allah ya tsare ka daga sharrin kyatko bi ma'ana talauci. Sannan baba Allah ya tsare ka daga sharrin amosaninka. Sannan baba Allah ya tsare ka daga sharrin kasuwa bi ma'ana kirci. Sannan kuma baba Allah ya tsare ka daga sharrin dattin hula shi ma baba duk talauci ne. Ni zan koma. Kashin maye mutum ya wanke da kansa. Ka fada da su yanzu fa. Aha ba karka da ma ana fita kunya yanzu zan kawo su. Wannan wani irin sirki ne amma baka da hankali. To ai baba ko kai kamun haka abin da zan maki.